Assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatu. Masu bibiyar wannan channel ta mai albarka, barkanmu da sake saduwa a cikin sabon bidiyon mu. A yau za mu kawo muku hanyar da mutum zai tura sako da number da ba ta kasar shi ba, ma'ana kana Najeriya za ka tura wa mutum sako da number Ingila. Sannan ba mun koyar da wannan bidiyon bane domin mutum ya je ya cutar da wani, saboda mafi yawancin haka suna amfani da irin wannan hanyoyin wanda za ka ga sun turo ma sako da wani da wata namba wacce ba ta kasar ka ba. Za ka rude kai tunanin cewa fa abin fa kamar da gaske ne, ba a nan bane, daga can wani ƙasa mai nisa aka turo ma. Sannan zai iya kiran ka da nambar Najeriya, sannan ya tambaye ka wasu abubuwa. Idan ka bashi zai iya hacking ɗin accounts ɗinka ko kuma dai wasu abubuwa wanda ya danganci yanar gizo. Mun yi wannan bidiyon ne kawai don mu ilmantar, ba don mutum ya cutar da wani ɗan uwansa ba. Kawai za ka gane cewar mutum zai iya turo ma sako da wata namba da ba ta ƙasar ka ba, ko da zai tambaye ka cewa ka tura mai wani abu, to kaga kana da ilimi akan abin. Saboda haka ba da ɓata lokaci ba, bari mu shiga cikin bidiyon. Amma idan ya kasance kai sabo ne a wannan channel ɗin tamu, ka duba a ƙasa akwai wani guri da jan rubutu an rubuta subscribe, ka daure ka danna, sannan ka danna mana ƙararrawar sanarwa. Haka ne zai sa ka kasance tare da mu a koda yaushe. Mun gode. Mu shiga cikin bidiyon. Farko za ka shiga cikin Play Store. Bayan ka shiga cikin Play Store, sai ka taɓa gurin da aka rubuta Search for Apps and Games. Sai ka rubuta anti-phone. Bayan ka rubuta sai ka taɓa Search. Kamar yadda kuke gani ga anti-phone ya kawo mana, wannan shi ne. Za ku ga nauyin shi baya da wani nauyi sosai, 3.2 MB ne. Mutane sama da 1000 sun yi review ɗinsa, sannan mutane sama da 100 sun yi installing ɗin shi, suna amfani da shi. So sai ka taɓa gurin da aka rubuta install. So bayan ka yi installing ɗin shi sai ka buɗe shi. So kamar yadda kuke gani gashi yanda yake. So idan ka buɗe dama can za ka sa email ɗinka, ka sa password ɗinka. In kuma baka abin nan ba, za ka sa sign in with Google. Sai ka je ka zaɓo Gmail ɗinka a gurin. So ga jerin Gmail ɗina, bari in zaɓi guda ɗaya, bari in zaɓi wannan. So gashi nan yana loading. So gashi nan za ka iya skip, kuma za ka iya taɓa next ɗin nan ka ga abubuwan da yake yi. So za ka taɓa next, sai ka taɓa next, sai in ka gama sai ka taɓa finish ɗin nan. So gashi kamar yadda kuke gani. A nan za ka zaɓi irin number ɗin da kake so a turo ma sako, ko kuma ka tura sako. Saboda in kun duba a gurin na can da na abin nan sun ce ana iya turo sako, za ka iya ɗaukar number a turo ma sako a nan, kuma za ka iya ɗauka a tura sako a number ɗin. So bari in zaɓi wannan ta farko ɗin, sai bari in taɓa OK. Gashi nan tana loading. So bayan ya zo mana sai ka taɓa wannan alamar plus ɗin. A nan za ka rubuta sunan mai number ɗin, bari in rubuta. So kamar gashi na rubuta. Nan kuma za ka rubuta phone number. Sai ka cire 0 ɗin farko. So kamar yadda kuke gani gashi na rubuta. Sai ka taɓa wannan alamar kamar ta sending ɗin. So gashi ta ce no message. Don sai ka zaɓi, sai ka rubuta irin saƙon da yake so a tura zuwa wannan number ɗin. So bari in tura.
So kamar gashi na rubuta assalam, barka da warhaka ya kake, bari in tura. So gashi nan message sent. So kun gama a wayana ne, gashi na turo, gashi abin da ya rubuto, ga number da ta turo min sako din kamar yadda kuke gani. Yanzu bari in shiga cikin message din wayana ku gani. Kamar yadda kuke gani ga sakon da na turo cewa assalam barka da warhaka ya kake. Sannan sai kuma a ƙasa na mai da reply na sa hi, amma ina recommending kar ka rubuta haka reply saboda sakon nan da na tura an ɗauki naira 50 ɗina. So saboda haka gashi nan a saman kun lura cewa gashi nan ana nuna min cewa na samu sako daga wannan number a cikin wannan application ɗin. Sannan gashi da na shiga gashi reply ɗin nan dawo da kaina hi ɗin nan, wanda ne recommending cewa ba lallai sai ka yi ba, amma kai ma idan kana so za ka yi, amma suna ɗaukan 50 naira. So a yau anan muka kawo ƙarshen wannan bidiyon namu. Kar ku manta ku daure ku danna mana alamar subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa, sannan ku yi share ɗinsa zuwa 'yan uwa da abokan arziki. Ku yi mana like domin shine yake ƙara mana ƙwarin gwiwa wajen yi muku sababbin bidiyo. Mun gode, bi salam.